bawan Allah da ake bada misali cewa mutum ne wanda shi rayuwarsa yadda Allah ya masa jaraba duk abin da ya same shi to abu na farko da yake hitowa bakinsa shine ya ce alhamdulillah alhamdulillah, ko matsala ko alkhairi godiya yake fara yi ga Allah. Kuma waziri ne na sarki da shi da sarkinsa sun yi tafiya, suna tafiya wato ainihin cikin daji suna farauta, sai sarki ya ga barewa. Daga shi sai waziri, dama sarkin yana dokar baya fita da dogara idan zai je farauta. Yana ganin barewa ya dana kwari da baka ya halbe ta, ba mistake sai dora babban yatsansa a kusuwar da bakar za ta fita, kibiyar za ta fita. Kuma ga ta irin kibiyoyin nan ne na gidan sarauta masu ƙarfin bala'i. Ya seta ya ja iya gabansa ya sake, kibiyar tana fita da gudun bala'i, maimakon ta samu barewa sai ta samu kan yatsansa, kan yatsan nashi sai ya guntule, jini ya yi feshi, kibiya ta faɗi a gabansa. Barewa tana jin motsi ta jiyo ta ga mutane guda biyu, ta sa giya ta ƙara gaba ta gudu. Kaga an yi 2-0 ko? Babu farce babu barewa. Waziri yana kusa da sarki, yana ganin abin da ya faru, sai ɗaya kai kalle shi ya ce alhamdulillah. Wanda ya sa ashe sarki ya suku, ya ciccika, ya kumbura. Ana dawowa fada, umarni na farko da ya fara bayar a kama waziri a gidan yari da shi. Ana tumume waziri a gidan yari da shi. Ya ce kace me? Ya ce a gidan yari da kai. Ya ce alhamdulillah. Rashi ya ɓace, ya ce ku gana mai azaba da wahala a gidan yari, zai gane alhamdulillah. Sarki ya ci gaba da abin da ke gabansa. Waziri ya wata da watanni yana gidan yari. Sai bayan wasu watanni dalili ya kama sarki zuwa sake hita farauta. Ya saba hita daga shi sai waziri, yanzu sai ya fita shi kadai. Yanni neman abun farauta ya nema bai samu ba, har ya tsallake iyaka inda yake mulka. Ba mistake sai ya fada hannun barayin daji waɗanda suke bautar gumaka a cikin daji. Kuma a shekara an ba da sanarwar kan baɗa cewa duk shekara dama sukan kamo mutum wajen farauta, su zo su yanka shi, jinin su shayar da gunki, naman kuma su yi farfesu su ci. Cikin sa'a sai suka kama mai martaba, aka zo da shi, ana ta murna, kowa yana ta kawo contribution na kayan dan magi da dan abubuwa dai, da dan ko abun ga plate ɗinsa ya an dadda tsaro Allah ya dan san masa. To amma kuma suna da wata ta'adi na cewa su aljannin da suke bauta na wannan gunki an samu su ka'ida cewa gunkin baya buƙatar jinin musaki, ko yaya idan kana da lam a gabar jikinka to ba a buƙatar ka. An kamo sarki, an zo an kwantar da shi, sarkin yanka ya zo ya ɗora wuka a saman makoshinsa. Abin nan bai martaba ya gama gana zuwa lahira muraran, ya yanka haka ba mistake sai irin shi kai ga dan yatsan mai martaba. Yana gani sai ya ɗauki hannunsa. Aka ce ya ce an samu matsala, musaki ne ba mu bukatar shi. Suka ciji yatsa, suna ji suna gani dai haka suka saki sarki. Ya hito dan kwarinsa da baka gaba ɗaya ya ban musu sadaka mai gudana. Su ci gaba da amfani da shi, ya ban musu. Ya kama hanya ya tunkari garin shi. Tun yana ka hanya yake ta tunanin lallai tabbas abun nan da waziri ya faɗa cewa alhamdulillah, wallahi alhamdulillah, dan ya ga ayar karara. Yana zuwa umarnin da ya baya cewa a kwanto waziri a dawo da shi. Naɗin da aka yi masa aka warware, ya ce an mai da shi. Ya tara mutanen gari ya ce to bari in muku bayani, ana ta kishin mai haɗa da waziri, an san yadda alaƙar mu take mai kyau, an ga rana tsaka nasa a ɗaure shi, kun ji abin da ya faru tsakani da shi. Ya ce mu alhamdulillah, sanadiyar wannan abin na tura shi gidan yari. To yau ga jaraba da na haɗu da ita, na gane abin da ya faɗa gaskiya ne, alhamdulillah, ina godiya ga Allah. Waziri an yafe maka. Waziri ɗaya kai kalli mai martaba ya ce alhamdulillah. Ya ce ban gane wannan alhamdulillah ba, ita kuma ta mece ce? Ya ce ga ƙa'ida da kai da wa kake fita farauta? Ya ce ni da kai muke fita farauta. Ya ce me yasa wato ainihin kasa aka ɗaure ni? Ya ce saboda ka ce mu alhamdulillah ne nasa aka ɗaure ka. Ya ce ga ƙa'ida da kake fita tare da ni, da aka zo kamun nan da tare da wa za a kama ka? Ya ce da ni da kai za a kama mu. Ya ce kai me yasa aka sako ka? Ya ce saboda ina musaki. Ya ce ni kuma lahiya ta lau, da ni yanzu ne aka yi farfesu na, shi yasa na ce alhamdulillah. Asa an takrahu shay'an
wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Malamai Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Muna